muna cikin damuna, Allah ya kawo ruwa, ganyayyaki duk sun fito. Wani izina da nake so al'umma su gane, Allah Ubangiji shine yake yin abin da ya so a lokacin da ya so. Yanzu ku duba ku ga wannan bishiyar ta gawo ce, kwata-kwata ba ta 'ya'ya a lokacin da tsirrai suke yin 'ya'ya, saboda Allah subhanahu wataala shi yake yin yadda ya so, shi ya ga dama. Yanzu kun ganta kwata-kwata ta ki ta yi 'ya'ya, ita sai lokacin da ruwan sama baya sauka take yin 'ya'ya, amma yanzu da ruwan sama yake sauka duk ga tsirrai nan, duk tsirrai sun fito a ruwa ya sauka, tsirrai duk sun fito, amma ita yanzu kuna gani ta ki ta 'ya'ya. To duk wanda ya isa shaida ya gane cewa idan ruwan sama ba shi yake fito da tsirrai ba, idan ruwan sama shine yake fito da tsirrai, me yasa ita wannan ba ta ganyayyaki yanzu ba? Kuma ya isa mu gane cewa zafi shi ma lokacin ba wai zafi ne yake sa wannan bishiyar ta fito da ganyayyakinta ba, a'a Allah ne yake yin ikonsa a lokacin da ya so. Don haka kenan kun ga bayi za mu gane cewa wannan da take fitowa lokacin da babu ruwan sama, lokacin rani da take yin ganyayyaki ta 'ya'ya, daga Allah ne. Su ma ragowar tsirrai da suke fitowa lokacin damuna su fito daga Allah ne. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mana mu ji tsoron Allah. Wannan kenan. Masha Allah. Na gode al'umma. Naku Aminu Maude Sagagi, jarumi daga masana'antar Kannywood, wanda yake role ɗin mu fitar a cikin shirin kwana 90. Na gode.